Barka da safiya, Baba. Barkanku da zuwa yarana. Barka da safiya, Baba. Na ji sakonka ne. Maryam ta gaya min kana son ganin mu gabaki daya. Eh, haka ne yaro na. Nasiha nake so ne muku gabaki dayan ku kai da ita. Yaro na, rayuwar nan ya hakuri ce. Komai ka gani a wannan lokacin hakuri ake da shi yaro na. Dan Allah ya rana, zan yi muku nasiha akan zamantakewar aure. Zaman aure ba zaman wasa bane. Zaman aure kuma shi zaman hakuri ne. Ku rike junanku. Kada wani ya rinka jin kanku. Saboda mai dakinka ta zo ta same ni, tana sanar da ni cewa wai kana nuna mata rashin haƙuri. Ni kuma na ga a tsakaninku haka bai kamata a ce tana faruwa ba. Ku tsaya ku daidaita tsakaninku. Komai a rinka haƙuri da shi. In wani abin ta yi mana sabawa, ka rinka sanar da ita ta baka haƙuri. In ita ma ta yi maka, ta sanar da kai ta baka haƙuri. A koda yaushe ina yi muku irin wannan nasiha, ku daure ku rinka ɗauka don Allah. Saboda rayuwar nan ba wata aba bace. Rayuwa ce mun shigo ta, sai dai dole mu rinka hakuri da juna. Duk wata soyayya da take a tsakaninmu, ke kuma ki daure ki rinka yi masa biyayya. Dukkan wani abin da ya ce ki yi masa kanki tsaye. Duk da shi ma ya sanar da ni cewa kina yi iya bakin kokarinki, to ki daure ki kara daga inda ki tsaya. Ki kasance mai masa biyayya a koda yaushe, domin aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Saboda haka shi yanzu shi uba ne a gare ki. Ko da wata shawara ce a gurin shi zaki neme ta, ba shi lalle kin zo gare ni ba. Ku daure ku rike junanku da amana, yarana. Ina mai addu'ar Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya baku zuri'a ta gari, Allah ya daidaita tsakaninku. Ina godiya sarki na, domin a wannan lokacin samun sarki kamar ka yana da matukar wahala. Wani sarkin idan an saba wa ƴan shi fada yake yi, kai kuma tara maka kake kai mana nasiha. Muna godiya, Allah ya kara arziki ya kara lafiya. Muna masu godiya a gare ka, Baba. Ina matukar alfahari da kai. Allah ya ƙara lafiya. Zan kasance mai yi masa biyayya a koda yaushe, mahaifina. Ina godiya a gare ku, yarana. Saboda in na baku shawara, kuna ƙoƙari kuna yin amfani da ita. Ku sauka lafiya, ku gaishe min da yaro. Mai gida, za mu iya tafiya. Tashi mu je to. Baba, Allah ya ƙara lafiya. Amin, yarona. Allah ya sauke ku lafiya.